Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Idan yau ka fara shigowa, ka yi subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Labari da namuɗuminsa. A yau ne aka samu malamai suka fito daga Kannywood suna wa'azi domin faɗakar da mutane abubuwan da ake yi waɗanda ba su dace ba da a gyara. Allah ba mu ikon gyarawa. Da masu tata da masu tata da masu shan giya da masu kaɗe-kaɗe wanda ba yaban annabi suke yi ba da masu bige-bige wanda ba addini suke buga ba da mata masu shigar banza da maza da mata wanda suke shafe-shafe ha kawai don jikinsu ifari ba su daina ba duk sun ki Allah. Kar ka manta idan yau ka fara shigowa ka danna mana subscribing sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.